Nai sallama a gare ki dan mama na gaishe ki ya akai mana sanki surar ki da kyan halin ki in biya mai alkhairi Salma kin sani tunani yar uwa ce a gare ni mun ji ba a masa tsakani tunani nake daunar ki kowa a bashi tunani nake ya halin kiwa za ya kushe tunani nake su ma tunani suke mai kinki Allah wadan shi tunani nake zuwa garin ko da bashi na kira ki da kyarfara kamar ki ba a kirkira Salma ki dai zan kira sannarin ki na shajira dan baki da jagira sun saka na tunzira kwalliyar ki da tazzara farauniya ko sahira sabahul khairu labbaiki yar hausa ki je abinki bonjo faransa na miki Salma dawi su adanki shin yaya ne zanganki fulawa ta zoci na baki na yarda ne in yi garinki ko in zamo hadiminki duniya ta kai zangina ne domin ki lafiya da rayu jikinki farin ciki kar da ya barki Allah ya kai ki ga mataki wani je kuma ya baki ila haƙuri gargata shi ya sa yari mana ya baki